yadda jama'a mu suke yin zinari kenan a cikin ruwa. Yanzu nan har lalube za a ga suna yi zai nufi kuma za ku gan shi ba ya ta can ya bullo, kun ga ta inda ya bullo. Duba daga can nesa za ku ga mutanen mu can na yin aiki, yadda ake yin aikin kenan, aikin zinari. Ga mutanen mu nan daban-daban, kowa aikin shi yake yi. Wannan yadda ake fafatawa kenan wajen neman zinari a garin Ilesha.